Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar kullun, sunana Usman Muhammad daga nan tashar Malmana TV. Yau ma cikin ikon Allah mun tawo muku da wata sabuwar hanya da za ku na rika samun 100 MB data free a kowace rana a layukanku na MTN. Domin ganin yadda abun zai kasance sai ku biyo mu cikin wannan shirin kai tsaye. Sannan kuma muna tunatarwa kafin mu tafi ga shirin namu kai tsaye, dan Allah idan yau ka fara zuwa wannan tasha ta mu mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna karar sanarwa yadda za ka rika samun sababbin bidiyoyin mu irin wa'annan da zaran mun dora. Da fari zan ajiye muku link na wannan application din a description. Sai ka duba description ka je kai downloading na wannan application din. Ni kuma bari na shiga inda link dina yake, sai na je na taba shi domin ya kai ni gurin wannan application din ku ga irin application din. Kamar yanda kuke gani, wannan shine application din. Kana tabawa naka tunda yana description zai kai ka Play Store, ni ma kuma haka. Kamar yanda kuke gani, wannan shine application. Idan kai installing nashi, da fari zaka yi downloading nashi, sai kai installing nashi. Kana yi sai ka fita. Ni abun da yasa bazan yi downloading nashi ba yanzu saboda already ina amfani da shi, na riga da nayi downloading nashi. Bayan ka sauke naka kai downloading nashi, sai ka je ka shiga ciki. Bari mu nuna muku yadda za ku saita shi. Wannan shine application din kamar yanda kuke gani. Gashi nan wannan shine application din. Kana tabawa zai bude ma kamar haka. Bari mu jira shi ya bude. Yawa, yana budewa gashi nan. Zaka ga inda aka rubuta MTN NG, wato MTN Nigeria 100 MB daily 1, akwai 2, akwai 3, akwai 4. So duk wanda ka zaba dai anan already zai ma abun da ake bukata. Matukar ka zabe akan MTN na Nigeria, wato MTN NG 100 MB daily ko 1 ko 2 ko 3 ko 4, duk wanda ka zaba normal ne kawai. Bayan kai selecting, yanzu mu bari mu dauki misali number 2 haka. Idan ka dauki misali kowanne ka dauka, sai ka zo nan inda aka rubuta, zaka ga inda aka rubuta connect nan din nan, sai ka taba. Kana taba connect din nan, shikenan zai connecting. Ka taba masa okay. Kuma shi wannan zai connecting ne ba tare da bata lokaci ba, already yanzu ma haka ya riga da yayi connecting. Bari na kashe wannan talla da suka kawo. Yawa, kamar yanda kike gani gashi nan sun kawo rubutu, dear customer, you are now enjoying free 100 MB daily to browsing the Federal Ministry of Health NCDC and who website YY. Gashi nan dai kuna gani wannan dan mutakaitaccen bayani ne akan wannan 100 MB da suke bayarwa, tallafi ne na coronavirus daga NCDC na wannan kasar kenan wanda suke bayarwa. To bayan ka shiga kai connecting, sai ka fita. Kana fita haka, yanzu zaka iya shiga duk inda kake so. Misali zaka shiga YouTube ne, Google Play Store, Facebook, WhatsApp, Twitter, Telegram, Instagram, duk dai inda kaga dama zaka shiga, normal MB ne. Sannan kuma abun farin ciki da wannan application din, kullum duk ran da ka shiga za su baka wannan 100 MB din kullum. Duka anan muka kawo karshen shirin namu ne yau. Zamu dasa aya anan sai kuma wani lokaci insha Allah. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Muna ƙara tunatarwa dan Allah, idan baka danna mana alamar subscribe, baka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna karar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyin mu da zaran mun dora a kowane irin lokaci. Mun gode, sai mun haɗu da ku a video na gaba.